wai a cikin ba ku da yasi kai mai gida wannan dan ce ba za ki ba za ki mun rashin kunya ne kai muna can daji an bar mu kawai muna nan kuna kokari ofisa wallahi na jira ami kuna kokari wallahi na jira ami shekara ne tun ya kasance da muka taso baba nan ina son soci akai abin son soci wani wahala muna jinjina muku maza sai ka je wallahi wallahi ya tace dota ya tafi ku wace miki waya a ina suna ina a baba to jira ni kai yanzu wannan wayan da ne dole da tukunna na ce ma ku ashe mata waya da Allah kai malam ya zaka zo gurin mu ba sallama kai waye ma kai ku ashe mata waya ake yi haka ake bi sabilillahi ya zaka zo gurin mu ba sallama to shi kai to ku ashe mai yarinya na waya ba zan magana ba kana ga mun yarinyan kare ku ashe mai yarinya ba zan magana ba kana ga mun yarinyan sai ku ashe mai yarinya ba zan magana ba sai kuna take nan dai rashin kunya ne kuna rashin ake nan dai ku ashe mai yarinya na wallahi ku ba ta waya wallahi sai ku ashe wallahi ku ba ta waya ni ne gwaska ni ne gwaska so nake in san wanda ya ansa gani nan ina wayan ta kai ne la ba sawa kai waye kai waye dan Allah baka ga ka kaman cokali ba kai ne kai waye ina ni dubbi da kuku ta wayan to kaza da Allah na Allah ka ya wuri ofisa wallahi ada pujari kuma alƙawari ba wallahi ya bisa ba ana harbin ka fa fara ganin ku ba ta cika wuce to ta cika wuce ko kan marje ka wuce wallahi